Jama'a, suna na Garba mai dawa kamar yadda kuka sani. Ina godiya sosai da sosai da a kafafen yada labarai aka karbe ni sosai da ni da gargajiya ta baki daya, na samu dimbin masoya sosai da sosai don ba na ma kallon makiya. To alhamdulillah ina godiya kuma ina mai tabbatar muku kamar yadda ake kallo na da dabbobin jeji kala kuma na tabbatar ba na roba bane. Kuma kun tabbatar. Sa'an nan kuma wasu mutane daga cikin followers na suka bani shawara, tun da dai har ni dan gargajiya ne kuma ina shiga daji, sun san ba za a rasa wasu magungunan a guri na sosai da sosai, hayya irin na mafarauta ba. Hakan yasa da naga mutane sun zo da yawa sai na karbi wannan korafe-korafen na mutane. Da a channel na YouTube channel dina ina ba da magani kyauta, kowa ya je ya hada ya amfani da shi. YouTube channel na mai suna Mai Dawa TV. So alhamdulillah kuma an samu nasaru da yawa akan wayannan abubuwan. So a yanzu ma haka na bude office na da a nan Maiduguri, Borno State, wajen opposite da makabarta ya mai Blue House kan hanyar Bama Road. So alhamdulillah kuma ana kokarin ba da magunguna a wannan office din kamar yadda ya kamata. Ana bada sosai da sosai magunguna inda ya shafi na gargajiya ne, to kawai malam ana badawa a wannan wurin. Ina da haɗaka da mutane da dama, da ma wasu abubuwan da ba zan ce ma ina tare da su ba, amma duk dan nema wa mutane lafiya ne da dai sauransu. Akwai abubuwa da yawa da dama kuma a wannan wurin, dan Allah dan annabi kar mutum ya zo min ofis ɗina domin ya ce na jefi wani ko na yi mu wani asiri. Za mu kwashi 'yan kallo da shi. Amma idan ka zo kana neman kariyan kanka ko kuma kana nema ma wani ko wani makamancin wani abu, Allah ya kare mu gabaki daya, za mu yi maka daidai gwargwadon mu. Idan wata jinya ne ke damun ka ko wani rashin lafiya, za mu yi kokari mu ga mun kula ka yadda ya kamata. Amma ba a kawo min sharri. Na faɗa, na ƙara faɗa, kar mutum ya zo min da wannan haukan. Ubangiji Allah ya sa mu dace, kuma Ubangiji Allah ya sa idan muka baku magani ya yi muku amfani. Kuma akwai wanda suke cewa mun karɓi magani a gu kaza bai mana ba, mun karɓa a kusan guri 20 magani bai yi amfani ba. Malam, ba laifin masu magani ba ne, laifin ka ne. Ka fara sanin cutan da yake damun ka kafin ka zo ka samu mai magani da magana. Ko kuma kar ka ɓoye wa mai magani duk wani abin da kake ji, ka fitar mar ka faɗa mishi, watakila ya sami experience da zai ce cuta kaza ne ke damun ka. Ko kuma ka ɗauki kafa ka je ka asibiti a yi maka test, a gwada ka yadda ya kamata, ka gane me yake damun ka a jikinka ma. Na rantse da girman Allah, rabin waraka ne. To saboda haka kuma ina mai tabbatar muku ba komai bane asiri, ba komai bane jifa. Wani cututtuka sun kai kaman kala 20 wanda na sani, wanda signin nasa yana goganya. Signin wanda zai nuna maka alaman cutan ne da kai, suna gogayya. Ibin HIV da zazzabi na malaria ma kusan suna gogayya. To saboda haka mutum idan ya ji ba daɗi jikin shi, wayannan mutanen likitocin nan 'yan zamani gaskiya sun fi mu ƙwarewa wajen gane me ke damun mutum da wuri. Dan idan matsalar ta gargajiya ce ma, za ku ji sun ce muku mu ba mu ga komai ba, kuma ga mutumin ku bai da lafiya, ku je ku yi na gida, ana nufin ku dawo. Allah Ubangiji ya ba wa marasa lafiya lafiya, mu da muke da lafiya Allah ya ƙara mana lafiya.